waka kamar mutunci tana da gangan jiki kuma tana da ruhi abin da yake shine jiki a waka shine lafazai ko kalmomi da mawaki yake amfani da su abin da yake ruhi a waka kuma shine ma'anar abin da yake musa a cikin wannan lafazan to mawaka ana kasa shi gida uku akwai mawakin da mawakin baki ne akwai mawaki na zuciya akwai mawaki na gangan jiki mawaki wanda yake na gangan jiki shine wanda shayaran da kansu suke bada misali idan ya je studio za a mai waka babban harafinsa shine a sa mai waka ko kuma a sa mai kida wanda zai ratsa wanda suke sauraron kasidarsa saboda manufarsa ko harafinsa idan ana sauraron wannan kasida ya kasance ana rawa ko gidan biki ko maulidi ko wani abu makamancin haka to wannan sha'irin yana yin waka ne domin gangan jiki akwai kuma sha'iri wanda yake yi wa zuciya kasida shine wanda yana sa kida a kasidarsa ne kawai domin ya saita muryarsa yadda za ta bi a iya saurara saƙon nasa ya isa wala Allah ka wani muhimmi ko maqsudun bayani na ilimi wanda yake so jama'a su saurara a cikin kasidar tasa amma idan an sa kidan jama'a za su fi saurara shi ba kidan yayi ba amma kidan yana da amfani a cikin kasidarsa akwai kuma mawaki wanda ruhi yake yi wa kasida saboda kasidar tasa daga ruhinsa ta fito kuma zuwa ruhin masu saurare yake sai kalmominsa su isa sannan mai ina mai matakar farin ciki da wannan taro na sayyidina rasulullahi kuma ina so in jawo hankali in yi amfani da wannan dama na jawo hankalin sha'irai wanda muke tsofaffin sha'irai tun usul muke yin yabon annabi muhammadu har ya kasance ga 'ya'yanmu da jikokinmu yanzu sun gaje mu amma sai ya kasance kuma tafiyar 'ya'yan namu da jikokinmu ta fi haɗa kai fiye da mu manyan sha'irai wanda da a lokacin mun haɗa kai sosai da yanzu harkar sha'irci duk da haka sai dai a ce alhamdulillahi amma dai ina ƙara kira ga manya-manyan sha'irai wanda suka can su sun daɗe suna wannan harka ta yabon annabi muhammadu wannan ya zama izina gare su cewar ga jikokinmu da 'ya'yanmu sun taso amma sun fi mu haɗin kai a kan lamarin harkar manzon Allah don Allah a fidda duk wani son rai da son zuciya a haɗa kai a tsaya a tsintsiya maɗaurinmu ɗaya don wannan kawai misali ne aka ce haduwa ta manzon Allah ta fi karfin a kira ta matsinsiya maɗaurin mu ɗaya domin
kawai jini ya hadu gaba daya idan aka ce an hadu domin masoyin annabi idan ya hadu da masoyin annabi sai ya ga cewar mai yuwa amfanin ma da zai ma sai wani dan uwan naka na jini bai ma ba saboda soyayyar annabi Muhammadu da haka ina kira wajen rasulullahi la ya tasha asu kuma ina mai matakan murna da zuwa na wannan taro ubangiji Allah ya maimaita mana alfarma sayyidina rasulullahi Allah ya saka da kaira manufa daya gani da ku gaba daya manufa daya.